ka fito sai aiki baba gatan yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija. Ko ina ka fito sai aiki babu gatan yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija. Ko ina ka fito sai aiki babu gatan yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija. Wani aiki sai Naija, ku zo ku ga aiki Naija, ku zo ku yi kallo Naija. Ana ta hanyoyi a Naija, ana gadoji birnin Naija. Makarantu da an Naija, an faɗaɗa noma Naija, an ƙarfafa noma Naija, an haskaka birnin Naija, an kawo da birnin Naija. Baba ne gwamnan Naija, mai kaunar 'yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki babu gatan 'yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija. Muna da sarakai Naija, muna da mutane Naija, a ƙasa a shimfiɗa Naija. Muna da duwatsu Naija, muna da ruwa kuma Naija. Ko ina ka fito sai aiki babu gatan 'yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija. Mu ne ke darba Naija, kayan da muna Naija, shirora da muna Naija, jaba da muna yankin Naija. Barafar na birnin Naija, Zamaragna a cikin Naija, Zagur kuma gyamuna Naija, Gurara da muna Naija. Mu ne da wuta 'yan Naija, ga ƙasar noma kuma Naija, da ma'adan Naija. Muna da kabilu Naija, mu ne mai baki Naija. Ko ina ka fito sai aiki babu gatan 'yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija. Wane ne fama gwamna sai a ce maka gwamnan Naija. Wani mai kaunar al'umma sai a ce maka gwamnan Naija. Mai girmama manya gwamna sai a ce maka gwamnan Naija. Gwamnan da ba shi tsoro sai a ce maka gwamnan Naija. Ko ina ka fito sai aiki babu gatan 'yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija. Wani gwamna ne ke aiki sai a ce maka gwamnan Naija. Dan siyasa mai adalci sai a ce maka gwamnan Naija. Kowa da jiha na sauka sai a ce ya gwamnan Naija. Wasu ma na da suna cewa ara wani gwamnan Naija. Ko ina ka fito sai aiki babu gatan 'yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija. Ko taron gwamnonin kasar mu daban yake gwamnan Naija. Aiki da makamar aiki sai babu gwamnan Naija. Irinsa ake nema yau, mu gode Allah Naija. Muhammadu Umar Bago ya ɗaukaka birnin Naija. Ko ina ka fito sai aiki babu gatan 'yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija. Jihar Naija giwa ce tsakiyar Najeriya Naija. Jihar Kaduna da fari tana da iyaka da Naija. Jihar Kwara ita ma dai tana da iyaka da Naija. Jihar Kogi ita ma kam tana da iyaka da Naija. Jihar Kebbi birnin Kebbi tana da iyaka da Naija. Zamfara sitar Kunduwa tana da iyaka da Naija. Abuja kuce FCT tana da iyaka da Naija. Ko ina ka fito sai aiki babu gatan 'yan Naija. Ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija.
lokal gamar Naija ba ne ke yi masa aiki a gaye dan Allah ku duba ba ne ke yi masa aiki wara in ka je kallo ba ne ke yi masa aiki ku je da ku duba ba ne ke yi masa aiki mai girma gwamnan ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija al'ummar bargu sun gode bagwana yi masa aiki al'ummar baso sun gode bagwane ke yi masa aiki al'ummar can taka suna cewa gwamna na masa aiki al'umma ta ida ta suna da gwamnan Naija ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija al'ummar bako suna cewa da gwamnan Naija al'umma ta gwarara suna cewa sai gwamnan Naija al'umma ta kata suna cewa an masa aiki gora suna ta yaban mai girma gwamnan Naija ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija ku je labai ku duba bago ne ke masa aiki ku je labun ku duba bago ma yayi masa aiki magama in ka je kallo bago ne ke yi masa aiki mariga in ka je kallo bago ne ke yi masa aiki mashe ku idan kun duba sun girma gwamnan ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija ku je maka domin kallo ya aiki gwamnan Naija ku je mai yadan kallo ya aiki gwamnan Naija kai kore idan ka je can an yi masa aiki rafi da dauna duba an yi masa aiki Naija ko ina ka fito an aiki waje birnin Naija ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija shirora idan kun duba yayi masa aiki sai na jabar nan albarka an yi masa aiki dafa ma in kaje tabbas an yi masa aiki mushe shi ma in kaje an yi masa aiki Naija mai girma gwamnan Naija ka ɗaukaka Naija ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija mai tambaya ga amsa waye yayi waƙar Usman Ahmadu mai rata ta masoyan gwamnan masoyan Adamu Tanko Lakwaja na gwamnan Allah dan manzon Allah bar mu da gwamnan ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija domin tuntuɓar mawaƙin kai tsaye ku kira waɗannan lambobi 081 61 92 3214 ko kuma 080 733 46633 mun bar ku lafiya ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan ko ina ka fito sai aiki ba gatan yan Naija ko ina ka fito sai aiki mai girma gwamnan Naija